Ke Laila, kin taɓa tunanin mahaifin ki zai miki auren dole kuwa? Ban taɓa tunanin dadi na zai mun auren dole ba. Sumayya, Nura ya gaya min cewa ki fasika ce. Abin da Nura ya faɗa maka ƙarya ne. To saboda me ya gaya min haka? Ya yi haka ne kawai don bai samu abin da yake so ba. Da gaske duk abin da kike faɗa gaskiya ne? Da nake faɗa gaskiya ne. Hajiya, kina son Sumayya da ɗanki kuwa? Ba na son ta, ba na ƙaunata. Za ki bari Sumayya ta auri ɗanki? Ba zan taɓa bari ta auri ɗana ba. To idan kuma ta aure ki kuwa? Wallahi tallahi sai na kashe ta da hannuna. Kai Mahmud, me zai sa ba za ka so murja ba kawai a wuce wata? Wallahi ba zan taɓa santa ba. Presdo, taɓa SUG Vice President ba ƙaramin matsala ba ce a makaranta. Dan har taɓa shi ba ƙaramin matsala ba ne, me yasa na ji shiru? Saboda na hana a kai ƙarar ka sama ne. To ka bar shi ya je saman man. Ba na akwai wanda ya wuce VC a makarantar nan ne? Yanzu dai Presdo dan Allah a bar shi sai ya ƙara. Da ka ce dan Allah. A bari za a bari dan Allah. Kaga Laila babba yarinya, na ji an ce kina rabon ƴan dubu-dubu. To babba yarinya ni ba ƴan dubu-dubu nake so ba. To nake a sama mun da durwa kyakkyawa wacce za ta so ni. Kana son ka ce min handsome guy kaman ka baka da ƴan mata? Babba yarinya ni din ne kuma handsome. Dai ta sa a bana musu. Wai kuma ke kira na? Hello Laila babba yarinya, kun aje gonaki kun noma kuɗi. Da zo da Allah mana ka dauka mana hoto ni da my champion. Ok to ga nan zuwa babba yarinya. Okay to kai sauri da Allah make it snap. Ga nan zuwa babba yarinya. Ga nan zuwa. Har kullun kada ku manta da mu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a channel ɗinmu ta Abruk Tech TV. Ku danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta haka ne da mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai ɗaya a wayoyinku. Ku yi subscribe a kyauta. Ku ci gaba da kasancewa da mu.